mu kullum babban burinmu a duniya da lahira, babbar buƙatarmu ita ce, babbar addu'armu kuma ita ce Allah ka sa ƙaunar Manzon Allah ita ce ajalinmu. Allah ya sa mun tafi hidimar Annabi ko mun tafi uzurin Manzon Allah ko muna cikin hidimar ko muna cikin yi masa salati ko muna cikin yi masa yabo ko dai muna cikin zarafi, idan muna cikin zarafin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tafakkuri a cikinsa. Ya zama wannan shine dalilin da zai sa wannan shauƙin ƙaunar Manzon Allah ta motsa mu har idan mun tafi babbar halara zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala, zuwa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce buƙatarmu, ita ce burinmu, ita ce addu'armu kullum, shine fatanmu. Kamar yadda alfada zai ke cewa, ala kulli sabbin an yamuta bi wajdihi. Kowanne masoyi to fa yana mutuwa ne ta dalilin wannan abin da yake so, kowanne masoyin nasa. To mu abin son mu shine Manzon Allah. To muna mutuwa ne insha Allah, mu ma za mu mutu ne ta dalilin wannan ƙaunar ta Annabi, kuma za mu mutu a kanta, kuma za mu tashi a kanta. Insha Allah wannan shine fatan, kuma Allah da sai Allah ya cika mana burinmu. Bijahi shugaba sallallahu alaihi wasallam.